أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه غوران جمعة تاتوانا ساتي إتشي ماتا ما سزنا لا حول ولا قوة إلا بالله إنا جاوة هنك لندما تد تسنكاي كانت أتشكين إبتلاء تزنا دعوري Allah ya sa wannan goren juma'a ya taba zuciyarta ta bari domin tana cikin halaka za ta halaka kanta za ta halaka iyalinta za ta hana ƴaƴanta aure za ta hana zumunci tsakanin ƴaƴanta ta yaya matan aure za ta bi namiji wanda yake ba mijinta ba ta yaya ina za a fara wallahi billahi in kika mutu kina zina da aure ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mana za a sanya miki ainihin wato azaban na ƙarshen al'umma rabin azaban za a hada ki da shi a cikin kabarinki sannan wanda duk ta doko mani ta sanya shi a cikin ainihin ma'aifanta to ma'aiki ya ce a gaya miki ƙaryanki ƴaƴanki su hada kai ba za su yi zumunci ba domin kin doko ba kwan mani kin sa kwana nawa ne mace take yi a duniya ta tsofa ba mu da lokaci mu kaman kosai ne idan mace kosan idan kika je sayanta da zafi cikin mai shine yake da dadin ci da yamma ta yayi yaushi gari na wayewa kosai yayi yauki haka mace take ta yaya mace za ta doki namiji ya doki mace ya kai ta har Dubai ba kwa tsoro ka hau jirgi ba ta tsoro ki bi namiji har cikin ainihin Abuja kina gani kaman ba a san ki ba mace mai zina tana boyuwa ne ta yaya kin aihu kike tsammani cewa wanda ya zina da ke ko abokin shi ko kuma dan abokin shi zai zo neman yarki aure ya yadda zai ce yar karuwa ce ita Allah ya sauke bayan haka kin bata auren ki ai kin dauko idda kin saka ko ba ku sani ne ba ku tsoron kabari ko kina ganin ba zahu ƙarya ne ko ko kina ganin hisabi ba haka bane wallahi ina jawo hankalin mazaje masu ma'amala da matan aure sai an yi zina da matar ka kai ma ku tuba ku bari manoma su yi mana noma mu samu albarkar ruwan sama ku tuba ku bari ƴan bandits su wuce domin kun yi contributing fishin Allah ya tabbata ga matar da take da miji take da aure sannan kina tsammani ba a ganinki wallahi ƙarya ne an san ki a'a ba ki tsoron Allah ki shiga cikin daki da mijin da ba naki ba ina jawo hankalin masu zuwa office ina jawo hankalin masu shiga kasuwa ina jawo hankalin matan kulle ina jawo hankalin mata masu hijabi na ƙarya wallahi ku ji tsoron Allah Allah ya san ku alam tara ba ka sani bane annallaha ya alam ma fis samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala kamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahu aina ma kanu wallahi idan ke kun gana da kuna ganawa ku uku Allah ne na hudun ku idan ku hudu ne Allah ne na biyar din ku idan ke kade ne shine second din ki idan ku miliyan ne Allah yana kallon ku kin bude dabino sannan kina tsammani zai rufa miki asiri ne mazinaci na da kunya ne mazinaci na da kunya ne ku dinga sanya kaya duk rabin jikinku a waje wa kake nunawa ƴaƴanki fa na girma za a fa zo a aure su wallahi billahi tallahi ina jawo hankalin mazinata masu zina za ki ga mata ka bari namiji ya kwana da kai ciki ya shiga ki doka ki kai mijinki ya yi suna ki doka ki kai mijinki ya biya mashi school fees ya biya mashi jam ya biya mashi prosuemi ya mutu ya ci gadon shi yaya za ki je kiyama ranar gobe kiyama Allah yana kallon ki jama'a ma sun gane ki in zaki bari ki bari ku kuma maza masu jin dadin ma'amala da ainihin matan aure wallahi kiyama na nan zuwa ka bari ku bari ku bari ku bari don Allah wannan abu ya cika gari ba sai ka ji ana cewa ai ma abin wai bai da mita ai mitan Allah yana nan a mitan Allah yana nan Allah kuma yana kallon ku saboda haka nan din matar da take son ƴaƴanta su hada kai mu yi bautan aure don Allah don Allah mu yi bautan aure ai shiga cikin jama'a ana ta cincin gam ana ta batsa amma ta cewa akwai ranar da za a saki a cikin kabari akwai ranar da za a tambaye ki wane ne ubangijinki akwai ranar da za a tambaye ki me kika yi da iliminki akwai ranar da za a tambaye ki ina ne alƙiblanki wallahi
kibari duka zunubi na yan bandits da suka yi araba asa a kabarin ki kekin sarran mutuwa baka tsoro ya mutu a kanki baka tsoro ki mutu a hotel baka tsoro matan aure ki rufa asirin kanki matan office matan gida kowa ya rufa asirin kanshi mu yi bautan gida mu yi bautan aure mu samu ƴaƴa na gari idan kunne ya ji gangan jiki ya tsira.